Productions. Wayo. Assalamu alaikum, na dawo da bayanai ne yau na kawo kowa ya san fa akwai ciwo ka zagi mutum ba shi yayi ba. Kalamai na ma akwai zafi ita kuma kuna ma akwai dafi shayi ku zuba shi cikin kofi ku gane batuna 'yan gayo. Kunu mai zafi in kun ji ba a gabarsa akwai yaji ko da ku watan a cikin daji inda baka sha sai kaya amai. Habaicin kare da mai doki, habaicin kura jan aiki, biza na fasa muku duk aiki, ku bi na a baya ku saurara. Wasu na so bai su ga bayan mu, tuni mun rike Allah sarkin mu, kowa ya san da akwai damu cikin tabara in tayi ruwa. Gaba da shiri wanne a gaba ni dai tuni na san na yi gaba, kowa ya san da akwai duba ranar da aka yi tunin laifi. A gidan duniya ba wajen zama karma ka sake kayyo hadama, amma wasu naga suna rigima abin duniya shine sanadi. Haushi sana'a ce dai ta kare in gyaɗa kuwa ba a ci sai an fare, in ka ji ana a dare zancen fakalau bai zo nan ba. Wasu na can suna ta jin haushi tun da babu haƙori in ba ta hasa shi sannan kwarya a saman akushi, wannan fa batun bai daidai ba. Wai mu aka ce wasu magiya ta kan hanya mai suliya, in dai fa mutum har ya tsaya sai ya yi nadama na duba. Ku tsaya ku ji Allah ne guda kuma ba shi babu cikin gida, in har ya raba ka da hassada gode masa kai kan kai gaba. Da kullum kuna fito ce gauta gona in za a yi nomanta a fatanya sai an sa kota, aikin nan za ka ji daɗin sa. Da kare da biri ai sai kallo a buga ai fasin sai kwallo, yaro mai kuka dan gwalo a faɗa masa san bai daidai ba. Ai batal ku baje rigar saki dai sai goje ba dai farko ya saka ta waje sai dai a gida ko ɗakin sa. Agogo a can sarkin aiki bar dai ku kira ni da jan zaki, Musa mai gida ne yayi aiki, dan manya sai ku tare na gaba. Dan manya ne